kas muje shi ke share mana kuka kuma yi mala gwamna baya gari. Mu je mu gaida gwani Nuhu ne kas da maimala suke mana agaji. Yau wakar ga ta manya nake mutanen Yobe ku zo ku ji. A batun wakar gwamna na Yobe ni na gudu ba na jin gaji. Bare ma in na tuna da Nuhu ne kas na sai na jin gaji. A buga a bari sai gaskiya ita ƙarya ba ta fiddada. Nuhu ba sandan arziki ne na maimala ni sai na faɗa. Mankunti dan gardama ne rashin bacci sai man gyada. Idan da gwani Nuhu ne kas na maimala waƙar zan faɗaɗa. Riko na amana maimala zuciyar talakan sai daɗaɗa. Ga kaɗan a cikin aiki na maimala ku yi shiru sai na faɗa. Hidimar addini ya kula maimala ku sani ba aibu ba. Kyautata wa al'umma ta Yobe gwani maimala bai bar mu ba. Kula da doka da oda cikin jiha ba gaibu ba. Inganta ilimi da tarbiyyar yara ma ba a kai shi ba. Haɓaka noma ka kula maimala ɗan buni mu je gaba. A harkar kiwo makiyaya suna cewa bai bar su ba. Kasuwanci Yobe ta sai ta har jari ya rarraba. Dawo da martabar ma'aikatan gwamnati duka bai bar su ba. A baitin na fi Nuhu na taho ni ma ba a bar ni ba. Ni ma mai waƙar sa na gudu na san bai gini ba. Tun da Hassan na Shatima na nan yana kai sako na gaba. Dubu ko sun ni Hassan na maimala ba za ya guje ni ba. Waka ta na yi mata taken gaba mai ganu ne kas uba. Ciyaman ne kas Alhaji Nuhu ina ne wai wa a san shi ba. Rugun babban motsi nake maka take sannu farin uba. Sun taso kaka da su mai iyaka take yan siya. Da rana ta ce ba ta gani sai dare ake to mujiya. Alkhairi bata san shi ba ko da yaushe tana halin sama. A bakin gate na gano ta dukkan riga taitai annakiya. An yi walliya mun ganta yar tulika ce dillaliya. Allah na gode maka ka raba ni da kiwon godiya. Waka baiwa ce da Allah ya bamba da kuɗi na siya. Wajen ɗanyen kai na sani tilas a yaba miki tinkiya. Ci da ceto ku ji halinta ne babu zancen ne hauragiya. Dole ne na zama yaba mai gida Nuhu ne kasnau ɗan arziki. Yaba kyauta a yi tukwici mai yi ake yi wa ramakon biki. Na taho da gudu da sauri gabansa na je ni ina haki. Shi ke bangare Nuhu baba Hassan baya bani zaki. Albarkacin wakar da na yi wa gwani gwamna ɗan arziki. Nuhu na sara farin uba. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Ya buga mai mala buni ga Nuhu baba sanne kas muje shi ke share mana kuka kuma yi mala gwamna baya gari. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Ya buga mai mala buni ga Nuhu baba sanne kas muje shi ke share mana kuka kuma yi mala gwamna baya gari. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Ya buga mai mala buni ga Nuhu baba sanne kas muje shi ke share mana kuka kuma yi mala gwamna baya gari. Da mai duka gundarin batu za na fara Allah rabbana. Gani dauke da wakar jigajigai na masu kishin ko ina. Rabbu kara haɗe kayinsa ni kwanai baiti nasu na jinjina. Ni ma roƙo na kaliki kan raba ni da masu karan tsana. Dukiya in ka ban wahidin ilahu ta amin adana. Na san komai kai ne ka yi babu wani mai ce mawari. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Ya buga mai mala buni ga Nuhu baba sanne kas muje shi ke share mana kuka kuma yi mala gwamna baya gari. Salati nin kawo shugaba ɗan Amina da Amban Fatima. Dukka gumurzu dukka rinsi shi ke sa har na zuma. Rasulu ma'aikin shugabana a tintini ni na sallama. Shi ne ba wannan da kayyo ba wani da suke kama. Masa alaye har sahabbansa ogin sansu na tsindima. Allah tare na har Nuhu ne kasa mai malakwa gari. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Ya buga mai mala buni ga Nuhu baba sanne kas
Yoba ga sako na taho da shi na maimala gwamna da Nuhu ne kasu gwarzo ne an san da shi kishin talakawa kwatankwacin Nuhu ne kasu a jiha waye shi sani jama'a ta albasa ce take wani ganyen lawashi Yoba ga maimala buni ga Nuhu ne kasu ba macin kashi talakawa mun yi na'am da aikin ku tilas ne mai fahari ya raina wanda yake hannunsa ne wanda ya ce mana zai ja da kai take ni zan kai masa zunguri ban alale sassan gwamna mai mala mai kyawun kwadare kowa ke san tuna lahira sai ya juri ziyarar kabari mai mala mai taushidi ya rike Allah baya gargare lamba wan a jihar mu ta yo mai mala kalo da kai sai an jiri ya raina wanda yake hannunsa ne commodity association ku ji namu ne wato Nuhu ba san dan guji ba mai san jama'ar mu ne taki ya raba sabincin local gamban a jiha haka ne injinan mu na bayi ya rarraba wa al'umma aikin sa ne tirabtocin huda ya raba shi Nuhu mai kaunar mu ne karkashin gwamnan mu na Yoba yayi hakan talakawa na fahari ya raina wanda yake hannunsa ne da mallafa wannan maganar zan zurfafa gwani na yayi daban da nasu ai mali ta abu rarrafa wannan wakar Nuhu ne kasu mota muke muda sai mu tafa mai kaunar mai malale Nuhu ne kasu kun san ba shi rufa rufa cabinet ni duka na bincika fannin kyauta ba ya kwamfa sanni inda raro Nuhu ne kasu masu san kausa maka sun bari ya raina wanda yake hannunsa ne musu suna kandami mai mala gwamna na ga Nuhu ne ka sole idan yan tsegumi ka tara ka bai talakawa Nuhu ne ka nau'a ta ajiri ya raina wanda yake hannunsa ne masu abun ne da abun su ku zo ku ji gundarin batu ga Nuhu ne kasu mai malabu ni wakar sai na himmatu magana ta mazan gaske jigajigai nake kubar sara mutu ni na san hanyar ruwa magudana bai wuce lambatu mai malabu ni ga Nuhu ne kas tafiyar tsafta gawa zan muku waga in yabe ku koda ta haura 100 ya raina wanda yake hannunsa ne tsoho ko kuma tsohuwa mai mala gwamnan mu na Yoba na kira ka da suna goguwa uban Ali uba ga bukar mun yo dace san ba jogoguwa Nuhu ne ka zama kishin ka ne mai mala da sai na yi rantsuwa kowa ya rike tafiyar ku yayi dace mai kiyayi diwa Nuhu ne ka suna share mana kuka mai mala ko baka gari ya raina wanda yake hannunsa ne minista ki guda irri ya raina wanda yake hannunsa ne
shi ba, Hassan Shatima jigon mai malakun na gudu bai kamar shi ba. Mai biyayya fadar mai mala ba shi wargi ko kuma fargaba. Al'umma ta jiha kowa yaban shi yake ban ji an tsane shi ba. Ga haƙuri ga juriyar rikon amanar mai mala yayi gaba. Angon Zara Hassan Shatima ku bi ni mu ce fitilar gari. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Ya buga mai mana boni gano baba sanne kasmije shi ke share mana kuka kuma mai mala gwamna baya gari. Usman dan Abba sakataren Nekas a waka ta shigo. Amanar Nuhu baba san gama leke kake mai kashe zago. Baba ni Nekas ma'azi a wakar baiti na kazan dago. Diretara na Nekas na wane ya wuce wancan hamakon. Mun rike amanar Nuhu Nekas na mai mala babu shigo shigo. Dan kwarai ina teba muku ni na fi ku na teba ku garrare. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Ya buga mai mana boni gano baba sanne kasmije shi ke share mana kuka kuma mai mala gwamna baya gari. Idan na ce zan dakata kumun uzuri sauran za su zo. A wakar mai maladin Nuhu ne ka yam na gudu ba na gizo. Ni ne mai waka ta mai mala in na buga aidan da zo. Babu alwashi Allah yake tsaya mun baitukan ga kab su zo. Wasu na jayayya kan Muhammad na gudu masu arin yizo. Hukun fa kun ta zo gare ni rabu bai canjin alkawari. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Ya buga mai mana boni gano baba sanne kasmije shi ke share mana kuka kuma mai mala gwamna baya gari. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Yo buga mai mala goni gano huba ba sanne ka zumuje ke share mana kuka kuma mai mala gwamna baya gari. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Ya buga mai mana boni gano baba sanne kasmije shi ke share mana kuka kuma mai mala gwamna baya gari. Kowa ya nemi musaya. Ya raina wanda yake hannunsa ne. Yo buga mai mala goni gano huba ba sanne ka zumuje ke share mana kuka kuma mai mala gwamna baya gari. Ya buga mai mana boni gano baba sanne kasmije shi ke share mana kuka kuma mai mala gwamna baya gari. Yo buga mai mala goni gano huba ba sanne ka zumuje ke share mana kuka kuma mai mala gwamna baya gari. Ya buga mai mana boni gano baba sanne kasmije shi ke share mana kuka kuma mai mala gwamna baya gari.